Waye mai buga mun ƙofa? Waye ba zai yi magana ba? Amarya ni ne. To ka zo da kazar? Haba amarya angonki ne fa ki bude. Sai da kaza za ka shigo ɗakin nan. Kutu mai lasi da kwaran kwatsa amarya na mayan kaza ce. Ha ce ke dole na zo da kaza zan shiga ɗaki. Ina na kuɗin kaza gaba ɗaya na zata da kuɗin na lafiya yanzu ma haka bahi ake bi na. Da kwaran kwatsa hiru ne amarya ban zo da kazar ba. To ai kwa da kwaran kwatsa ba za ka shigo ɗakin nan ba sai ka zo da kaza. Kutu mai lasi in ban zo da kaza ba zan shiga ba. Ki bude min mana bar kauna. Ka daina ɓata bakinka a banza fa. In dai baka zo da kaza ba to fa sai dai ka kwana a waje. Kutu mai lasi a wannan sanyin? Lallai da akwai damuwa kwana biyu da ɗaura aure amma kuma hana shiga ɗaki ga wannan uban sanyi da ake yi amma shi kenan zan yi maganin ki. Ha bar kauna bangoroti zan fita in nemo kaza kin ce idan nemo kaza zan shiga ɗaki ko? Yawwa ɗan gari shi yasa nake son ka Yusuf Zamani. In sauri ka shigo da kaza ka shiga ɗaki. To yi kenan an gama bari in je in siyo kaza. Amarya ba ki alafi ko kin kashe uban mai gida. Suwurti, mangoroti, ya kuma naga kin yi fihi haka ne. Ba wani ko na kashe uban mai gida. Wannan kazar dai ita nake bukata kuma na ga hannunka ba komai. Ya naga hannu rabbana kuma ba kazar, ai na ka ajiye kazar. Hai da kwaran kwaza amarya, haka sai aka samu. Akasi aka samu ko ba akasi aka samu ba ni dai sai ka zo da kazan nan dai zaka shiga ɗaki na. Tunda na faɗa maka ba za ka shigo ɗaki na ba sai da kaza. To fa sai ka zo da soyayyar kazan nan zaka shiga ɗaki. Ha ba mangoroti, me kuma na fusata da man zo da kaza ba. Ki tausaya wa suwitin naki mana. Suwiti? Ni ba ruwana da wani suwiti, kawai ka fito min da kaza. Hai barin baki labari, na je tukuban mai sai da kaza, na samu da kwa guda hida akan teburin. Na ce a fige su, aka fige, na ce a bankare aka bankare, na ce a bade su da yaji, aka bade su da yaji, na ce a gahe su, aka gahe. Bayan an gahe su ga baki ɗaya, na ce a tattare musu aka tattare. Hankunin da kajin nan za a zuba su a cikin leda, firgit sai suka tahi. Nake fada miki amarya kajin nan ba su a ko ina ba, su dinga gudu. Shi ne fa ne mai tukuban muka sa yara suka bi su, amma ba su kamu ba. Yanzu ban da renin wayanka kajin ne a bankare za su gudu? Amarya raina bace ke saboda kin ce idan ba kaza ba zan shiga daki ba kuma ke ma kin san yadda nake kaunar ki dai abin da kice na kawo miki ba ai na kawai ballantana ma dan karamin alaki har ce kaji in kaji ne ai kin gaji da cin kaji ke da kawai ki hakuri dan Allah ki barin shiga daki tunda kajin sun gudu. Ni fa abin nan yayi mutukar bani mamaki ba kaɗan ba. Yanzu kajin ne a fige a bankare a gashe za su gudu? Kwarai kuwa Amarya kada ki mamaki da ikon Allah a bankaren kajin suka gudu. Wannan wani irin kaji ne ni fa abin yayi mutukar bani mamaki sosai fa. Har kuma wannan kaɗan daga cikin ikon Allah. Amma kuma ba da Allah ki hakuri higan kwanta Amarya. Na roƙe ki taimaka ba dan ni ba. To shikenan zan yi ma alfarma guda ɗaya. Tunda ka ce kajin nan a bankare a gashe suka gudu. Ka gobe idan aka kama su a bankaren za a kawo su. To gobe ina jira idan har ka shigo gidan nan ba kaza to fa ba za ka kwana a gidan nan ba. To na da surti, mangoroti, kabejiti, Allah miki albarka. Thank you, very good dangerous. A gobe nan ku zan higo da kaza. Domin kasantuwar ku cikin cikwalkwalan nishadi, ku ci gaba da kasancewa tare da Yusuf Zamani Record TV. Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa. Domin kasantuwa a tare da mu a kowane lokaci. Mun gode. Mu ma muna tare da ku a koda yaushe.